Eyaya kalmaksi. Anta shilafia. Eyo eskalalen shina de babandamwa. Ewa tu ashe haria zuba resolve issue na malamen primary school number. Haba. Malamen primary school wanda tunchanga chicken jin daddy maso suna shan wahala. Mene suna tambaya da bara iya basu bane. Eh wallahi idan baka sani ba isusiya battery na agogo da packet na Lipton salary ya kare kenan fa. Eh wallahi na san ka wuce wannan don kun ka cire basic na government house kawai ka auction na shi zai biya salary na malamin primary school na Plateau duka. To mene na kawo wannan delay? Yanzu malamai sun zama A union, yawancinsu sun koma tona guza, kai kana gani brand din ba zai block ba? Yanzu da ina gaya maka yara masu share da wiwi sun fara using yawancin yaran primary school din. Kuma kai ka san yawancin mutane sun riga sun cire yaransu daga private sun mayar da su primary school because of condition. So idan za mu cika baka ya na future Plateau zai zama ne? Eh ko da menene damuwan asof kawai the future of these children comes first. Ni na son taimaka gaskiya da akwai wani packet na indomie guda biyu wanda na boye ka tura a kanon banka zan siyar da packet na indomie nan tura maka kuɗi ka hada wani kuɗi a kai ka biya malamai nan. I shine out. Na gode kalmaci. Authentic mouthpiece.